barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labarin wasanni. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyoyinmu a kan lokaci idan mun ɗora. A cikin shirin za ku cewar Manchester United na shirin tayi na biyu akan ɗan wasan ƙasar Denmark na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da ke ƙasar Italiya, Rasmus Højlund. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, Manchester United ta gabatar da tayi na ɗaya akan euro miliyan 30 akan ɗan wasan, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta yi watsi da tayin da Manchester United ta yi akan ɗan wasan. A nan kuma ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa mai shekaru 24 da ke ganiyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wato Kylian Mbappe na son ya samu tayi kuɗaɗe wanda ya kai fan miliyan 206 kafin ya yarda ya sauya sheka a kakar wasan nan. Kamar da rahotanni suka tabbatar, ɗan wasan Manchester City Amir Lafort na jan hankalin ƙungiyoyi irin su Arsenal, Juventus, yayin da matashin ɗan wasan mai shekaru 29 ke fuskantar rashin tabbas akan makomarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kamar da rahotanni suka tabbatar, a nan kuma ɗan ƙasar Croatia da ke taka leda a halin yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, Josko Badiol mai shekaru 21 na gab da cimma yarjejeniyar fan miliyan 86 da Manchester City. Kamar da rahotanni suka tabbatar, a nan za ku cewar kocin Manchester United Erik ten Hag ya tabbatar da cewa zai yi aiki tare da matashin dan wasa dan kasar Uruguay Facundo Pellistri a kakar wasa mai zuwa. Dan wasan wanda a bara bai samu dama a ƙarƙashin mai horarwar ba akai-akai, sai dai dan wasan ana ganin zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United zuwa wata ƙungiyar a matsayi na aro, sai dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United Erik ten Hag ya tabbatar da cewa zai amfani da matashin dan wasan kuma zai bashi dama. A nan kuma tsohon dan wasan tsakiya a Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest Jesse Lingard mai shekaru 30 na atisaye da Inter Miami bayan da Wayne Rooney ya musanta dan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta DC United da ke a ƙasar America, kamar yadda jaridar Mirror ta tabbatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da ke ƙasar Portugal na gab da sayan ɗan wasan Juventus mai shekaru 35 Angel Di Maria, wanda ya taimaka wa Argentina ta lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 2022. Ɗan wasan wanda a yanzu zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus domin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a matsayi na kyauta. Tuni dai ɗan wasan ake cewar ɗan wasan na dab da koma kulab ɗin. A nan kuma AC Milan ta gabatar da tayin fan miliyan 14 akan dan wasan Chelsea dan asalin ƙasar Amurka Christian Pulisic mai shekaru 24. Manchester City ta damu mutuka wajen ganin ta rike dan wasanta na baya Kai Walker mai shekaru 23 gabanin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna kwaɗayi akan dan wasan, kamar yadda fitaccen dan jaridan nan Fabrizio Romano ya tabbatar. A nan kuma ana raɗe-raɗin Sergio Ramos na ƙasar Spaniya mai shekaru 37 zai je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da ke ƙasar Amerika. Ɗan wasan wanda ake ganin zai ƙara jami'a da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Paris Saint-Germain wato Lionel Messi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan ƙasar Ingila Rio Ferdinand ya tabbatar da cewar sun samu labarin komai na tafiya yadda ya dace, inda dan wasan ya tabbatar da cewar Glazer za su sayar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a nan a kwanakin nan kaɗan, inda ya tabbatar da cewar sun yi bincike kuma sun tambayi makusantan, inda suka shaidar musu cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na gab da sallamawa ko in ce sanarwa akan Sheikh Jassim bin Hamad da ke ƙasar Qatar ya mallaki ƙungiyar, kamar yadda rahotannin suka fito daga tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. A nan kuma Mason Mount ya kammala gwajin lafiyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a safiyar yau Litinin din nan. Sanarwa kawai ya rage daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, inda ake dakon sanarwar nan da ba da jimawa ba. A nan kuma
manyan ciniki da aka yi a gasar Premier League, La Liga, Bundesliga, Serie A da kuma Ligue 1 wanda aka kammala a halin yanzu. An kammala kasuwancin 'yan wasan guda 313, jimillar darajar kuɗi da aka kashe biliyan 1.1. Mafi tsadar cinikin da aka yi an bayyana su a hukumance. Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan fam miliyan 88, sai ɗan wasa Kai Havertz euro miliyan 65 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sai kuma ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ɗauka, wato Dominic, ɗan wasan inda aka ɗauke shi akan darajar kuɗi euro miliyan 60, sai ɗan wasa Sandro Tonali da euro miliyan 60 shi ma, sai Christopher Nkunku da fam miliyan 51 kamar yadda ta tabbata. A nan kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wanda ya kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, tuni dai rahotanni sun tabbatar da cewar ɗan wasan ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda ake sa ran za a sanar a hukumance daga nan zuwa ranar Laraba kamar yadda rahotanni suka tabbatar.